Na kona alkhairi ya fa gamma ni da Khalid mun keɓe. Shi ne zai same mu wai sai mun bashi wani abin ko kuma ya fallasa mu. Sai ko ya hakura sai da ya bashi wani abu. Dama mayin kuɗi ne da yake ganin sa. Akan kuɗi ba abin da ba zai iya ba. Makarantar kamaye. Babu wani abin da na sani kuma bana ma fatan in san wani abu a cikin wannan al'amarin. Malam, kai ma kana zargina da cikin waɗannan mutanen da suke zargina a cikin makarantar nan kai ma ba zargin ki ne. Ana matukar mamakin abin da ya faru a makarantar. Jan kunne ya ji ko gangan jiki ya ji. Ina jan kunnen ki daga kausan murya. A kiyaye a ja kunnen yara sa ido. Za a yi insha Allah. Ki san aikin ki. In Allah ya yarda. Ba na son mutum ya rika wasa akan aikin da yake yi. Kuma ya ga miki yaran hakki ne akan mu iyayen sun ba mu amana. Ki sa musu ido sosai. Duk wacce aka kama a hukunta ta ko a kora ta gidansu. Da kafin a kora ta a zane ta tukunna a nuna mata illar abin. Idan ta yi shi a nemi iyayensu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Abin da kuke a makarantar kenan? Na fami gida. Allah ku tafi ku fita wata ɗaya hanyar mana. Allah ku ga. Kai? Wai tun ɗaz ina ta neman ku ashe kuna ɓangaren injiniyo? Ina tare da wannan wahalalle tana ta faman karatu. Allah. A'a to. Wai neman me kike mu? Ce tsaye. Ke ba za ki je ba? Zo mu je. Ba ta wahalalliya. Kar ki je mun tafi. Mu kuma karatu za mu ci exam. A siya mana. Ba ku wannan dan malafar ubanku. Auzagin mutane kuke yi? Na so a kama min ko a zane min su marasa kunya. Kuna zuwa kuna zagin mutane? Adalo da a samu makoya mafaka. Zo nan. Da ganin ka dama baka da mutunci kai. Allah wannan yaron baka da biyayya baka da tarbiyya. Baba da gado ne muka yi maka. Au, ni na ku rena hankali ku shiga ku yi lalatar ku fito a karamin gate ku ce ma me akai ba san me akai ba. Ni muke ba mai gari. Ni na fa muke to ni na san ɗana kowa ne inda ban san ɗana kowa bane ke ma da ba zauna a makarantar nan ba. Tunda yar wani ne kuma ke ma tarbiyyar taki sai a hankali. Director by Mujtaba Head Muhammad.